Sallama a gare ki, fara mai farar aniya. Ina fata kalar fatarki ya dace da kalar zuciyarki. Ina fata yanayinki ya kama da halinki. Kai kuma daga wata duniyar kake? Daga duniyar su wadda aka gina ta da tubalin kauna. Aka shimfiɗa mata kulawa tare da yi mata ado da nishaɗi. Duniyar da aka rufe kofar ta da mabudin alkhairi, ake buɗe ta da mabudin tausasawa. Kai kuma a haka ka zo? Salon ka yayi. Zan iya zama? Me zai hana? Umarni. Bismillah. Me kake takama da shi? Na tunkaran budurwa kai tsaye. Harshe da garuruwa da al'adar mutanen duniya yakan iya bambanta, amma shi so guda ɗaya ne, yare ɗaya yake ji. Ba shi da ainihin gari ko unguwa a duniya, kawai shi ne duniyar, kuma ɗan garin su kowa ne, kuma na kowa da kowa ne. Ba shakka shi sa bana tunkara ko'ina da soyayya. Duk wanda ya gina rayuwa da tunaninsa akan soyayya, ba shakka ya gina ta da tubalin da ya dace. Kalma ɗaya daga bakin masoyi, kimarta ba shi da adadi a mizani. Ita kanta damuwa da bakin ciki ba sa tunkarar masoyi domin ba su da hurumi a rayuwarsu. Sirrin farin ciki shine farin ciki, a nan farin ciki shine duka duniya ta samu ne sanadin soyayya, ni kuma bawa ne ga soyayya mai hidimtawa kauna. Tun farko da duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu, kuma da amfanin ba zai yanke ba adan yana da armashi. Sirri ruwan zuma in ji wasu sakace ruwan guba ne.